Masu kallon mu assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkamu da haka, barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wani sabon shirin naku na daga kasuwannin mu wanda muke zagayawa domin ganawa da masu sana'o'i mu kuma ji ta bakin su irin yadda suke gudanar da waɗannan sana'o'i nasu musamman ma a irin wannan lokaci na watan azumin watan Ramadan. Ni da sunana Mustapha bin Adam, sai ku biyo mu domin ku ji yau da za mu tattauna a wannan shiri namu. Ko za mu so mu ji sunanka? Sunana Ibrahim Usman Kofa. To Malam Ibrahim Usman Kofa, me zaka bayyana mana irin yadda kuke gabatar da wannan kasuwanci naku? To duba da yanayin kasuwancin namu, yanayi ne da farashi baya zama guri ɗaya a lokuta daban-daban. To amma duk da haka dai mukan iya ƙoƙarin mu ganin cewa ba mu tsananta mutane ba, musamman ma a lokacin azumin watan Ramadan. To an ce a lokacin azumin watan Ramadan kamar kun fi ciniki, kuma a wannan lokacin an ce kaya akan ɗora musu farashi fiye da yadda ake yi a baya. Shin ya zaka bayyana mana kai yadda kake gudanar da na kasuwancin, saboda kasancewar da abubuwan da ake gudanarwa a rayuwa da irin waɗannan kayayyakin masarufi ake gudanarwa a cikin wannan wata na azumin Ramadan? To a haƙiƙanin gaskiya haka maganar take, so domin buƙatu suna ƙaruwa fiye da a baya a lokacin azumin. To amma mu dai muna iya ƙoƙarin maganin muna da ɗan ƙwari, muna tattanaza kayayyakin kafin lokacin. Muna siyan su cikin sauƙi, kuma duba da yanayin kasuwancin namu kamar ibada ne, mu kamar a ibada muka ɗauke shi, saboda haka muna tattanaza kayayyakin kafin lokacin cikin sauƙi, kuma insha Allahu dai mu ba ma tsananta mutane. Ana nufin ku ba kwa ƙara farashi musamman a irin wannan lokaci na watan azumin Ramadan, ko kuma kukan ɗan rage domin taimakawa mutane a gudanar da ibada yadda ya kamata? To duba da yanayin lokacin yana hawa fiye da, misali da muna siyan shinkafa muna siye da ita 14, to in azumin ya zo za ka ganta ta tafi kamar 17. To mu kuma tun da mun saya a 14 a lokacin mun ajiye, gaskiya mukan dai ɗan tura ta zama 15 ba wai 17 ba. Sakamakon daga baya mun same ta da sauƙi, ba za mu yi ƙoƙari mu ga mun kai ta 17 kamar yadda mutane suke mai da ita ba. Wato kai a harkar kasuwancinka kana gudanar da ibada ne a cikin wannan harkar na kasuwanci? Gaskiya ina gudanar da ibada, duba da yanayin mutane da suke cikin tsanani yanzu, dole ka tausaya musu. Sakamakon in ka tausaya kai ma Allah zai dubo ka, kai ma ya tausaya ma, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka jiƙa hanta ko ka ciyar da ita abinci za ka samu lada mai yawa. To duk da haka dai muna duba addininmu da kuma raunin mutanenmu da kuma maslahar al'umma. To da yake ka ce ka sai kaya ka ajiye a sto tun kafin gabatowar watan azumin Ramadan, akwai yiwuwar lokacin da kaya suka yanke a kasuwa wasu ƴan uwanka ƴan kasuwa suna da buƙatar su sai irin waɗannan kayayyaki domin su ma su je su dinga sayarwa. Kana bawa irin waɗannan ƴan uwanka ƴan kasuwa kayayyakin da kai ka siya ka ajiye domin ka sayar a irin wannan lokaci na watan azumin Ramadan? Yawwa, kayan da na tanaje shi don Ramadan kawai bana taɓa shi sai in Ramadan ɗin ne yayi. Kayan kuma da nake siya yau da kullum, in siya yau in siya gobe, wannan yana nan. Zan sayar yau gobe in ƙara siyowa in mayar, amma na tanaje shi don azumi kawai sai in Allah ya kai mu azumin, saboda an tanaje shi ne da manufa don a sauwaƙa wa al'umma da. To wace shawara za ka ba wa masu sana'a ta kayan masarufi irin naka, ganin cewa yadda suke gudanar da kasuwancinsu da kuma yadda za su ba da gudunmawa a musulunci, musamman ma a cikin irin wannan lokaci na watan azumin Ramadan? Gaskiya ne, to ni babban shawarar da zan ba 'yan uwana 'yan kasuwa su duba Allah, su dubi girman Allah, sannan su duba da su ne suke saya ba su ake sayarwa ba, ya za su ji a ransu. Saboda haka dole ka duba wannan ma ka yi wa Allah godiya. Ina kira dai a takaicen takaicewa su ji tsoron Allah, su tausaya wa na ƙasa da su tausaya wa al'umma, su ɗauki wannan sana'a a matsayin kamar tallafi ne su ma Allah ya musu, zai iya ƙwacewa daga hannunsu ya mayar hannun wani. To wannan shine kaɗan daga cikin kiran da zan yi wa 'yan uwana.
Masu kallon mu kun da ji yadda muka tattauna da wannan bawan Allah mai sai da kayan masarufi, kuma kun ji yadda ya bayyana mana irin yadda suke gudanar da harkar kasuwancin su da kuma yadda suke ba wa addini gudunmawa wajen gudanar da wannan harkar kasuwanci nasu, musamman ma a lokacin watan azumin Ramadan. Da fatan kai ma ke ma zaki amfani da har da damar da yake da ita wurin gudanar da irin abubuwan da kike yi, ki kuma ba wa addini hidima a cikin wannan abin da kike gudanarwa, da kuma sassautawa al'umma domin kai ma Allah ya sassauta maka. To mai sauraro, a nan za mu tsahirta a wannan shiri namu na mu leƙa kasuwanninmu, sai kuma wani lokacin idan Allah ya kai mu za ku sake jin mu ko kuma za ku sake ganin mu da wani sabon shirin na mu leƙa kasuwanninmu da kuma wasu masu gabatar da harkar sana'ar ƙananan kasuwannin na hannu. To a yau shirin namu na kasuwanninmu a yau ya zarci shagon teloli domin tattaunawa da su. Sanin kowa ne tololi suna ɗaya daga cikin masu ba da gudunmawa ta musamman akan abin da ya shafi shagalin bikin sallah, wanda kuma a cikin wannan watan na azumin Ramadan ake ta irin waɗannan tanade-tanade domin a ga cewa kowa ya samu yadda zai yi ya je masallacin idi cikin sababbin kaya da kuma cikin yanayi mai kyau. To kamar yadda na shaida muku ne, muna shagon tela, za kuma mu gana da shi teloli mu ci irin yadda suke gudanar da sana'o'insu da kuma irin gudunmawar da suke bayarwa musamman ga su waɗanda ake yi wa waɗannan ɗinkuna, kama daga abin da ya shafi harkar addini da ma abubuwan da ya danganci al'ada ta Bahaushe. To a yau muna tare da wasu teloli, za kuma mu tattauna da wannan tela. Bari na miƙa ku ga shi wannan tela domin mu ji ya suke gudanar da wannan sana'o'i nasu. Aka ce kuma kuna da waɗansu kamar haɗama ta cewa kuna tara kayayyakin da yawa wanda kun san wala Allah ba za ku iya samar da wannan ɗinkun kafin wannan lokacin ba, amma haka za ku karɓa ku aji. Hakan baya nufin irin zargin da ake wa teloli na cewa kuna saba alƙawari musamman ma a wannan lokaci na watan Ramadan? To ba zan ce maka a'a ba, saboda babban matsalar da muke faruwa da muke gamuwa da ita akan irin wannan shine akwai mutane irin customers na jiki wa'anda tabbas ko da yaushe da azumi ne ba da azumi bane ana kokarin yi musu dinkuna. Za ka ga cewar sun ce sun yi booking, sai mun ka karbi na mutane su kuma daga baya sai su kawo su ce lalle ai su dama customers ne suna buƙatar a yi musu wannan dinki. To mu kuma ba mu da ikon mu ga cewar mun reject na, saboda idan muka reject nasu bayan azumi da su muke samu muke ragewa, za mu iya rasa wa'annan kwastomomin. To wannan shine yake ba mu matsalar mu ga cewar lokacin azumi a ga cewa mun tara kaya da yawa har ana samun matsaloli da wasu customers din. Wannan shine matsalar da muke. Ana yawan kokawa da al'umma bisa irin yadda suke sanya sutura musamman ma mata, kuma duk irin waɗannan ɗinke-ɗinke da ake yi akan ce teloli su suke samar da irin waɗannan ɗinke-ɗinke da ake yi akan ce teloli su suke samar da irin waɗannan ɗinke-ɗinke har matan suke saka irin waɗancan kaya su fita da su. Kasancewar ku ne masu irin waɗannan ɗinkuna, shin in irin waɗancan 'yan mata suka zo muku ko kuma maza da irin waɗannan ɗinkin na kayan matsa jiki, ya kuke yi da su, ganin cewa yanzu muna cikin watan azumin Ramadan kuma ana fita da waɗancan kayayyaki za a je bikin shagalin bikin sallah? To gaskiya tabbas akan irin wannan muna samun kalubale sosai, saboda duk inda aka samu sutura matsatsiya ko an nuna wani tsaraici, tabbas tela ake fara zargi akan wannan. Kuma abu irin wannan shine mutum zai siyo kayan sa ya zo sayan mu, wani mutum zai zo da style nasa ya ce ga irin wanda yake so a yi masa. Mu anamu muna iya bakin kokarin wajen ba mutum shawara mu cewa wannan bai dace da sutura ta musulunci ba, bai kamata ya kamata. Wani zai daje cewa shi fa kawo wayi lalle dole a yi masa inda yake so. To wani abun mu kuma nema muke, ba mu da inda zamu dole muke hakan, amma iya dama shi abu na musulunci an ce kai kokari ka hada da hannunka, kai kokari da karfinka, kai kokari da kai ki abin da zuciyarka shine da aful iman, mafi karanci imani. To wani lokacin muka yi wannan to zamu ki abin da zuciya, amma kuma zamu yi kokarin mu ga cewa mun biya mutum bukatar domin mun ma mu ga cewa mun samu abin da muka fito nema. To masu kallon mu, kun ga dai yadda muka tattauna da waɗannan teloli, kuma kun ji yadda suka bayyana mana irin yadda suke gudanar da sana'ar su da ma irin yadda suke kokari wajen ganin sun bawa addini gudunmawa akan wannan harkar sana'a tasu. A don haka nake cewa kowa ya amfani da damarsa da kuma duk irin abin da yake yi wajen ganin ya bawa addini hidima, musamman ma a cikin wannan watan na azumin watan Ramadan, ko da ma bayan watan azumin Ramadan, domin kaga an yi aiki da kyakkyawa an kuma yi hani da mummuna. Don haka ni a madadina wanda na gabatar da wannan shiri da kuma telan da ya taimaka mana muka gabatar da wannan shiri, Mustapha bin Adam, nake cewa ku kasance da mu a cikin wani sabon shirin na daga kasuwanninmu.